Istimna’I da ciwon sanyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Menene banbanci tsakanin illolin da suke bujurowa ga mutum idan ya kamu da ciwon sanyi da kuma illolin da suke bujurowa ga mutum idan ya aikata istimna’I? Duk da cewa a zahiri za a ga kusan kaman illoli iri ɗaya ne, tunda so da yawa wanda ya aikata istimna’I da mai sanyin zai ga so da yawa yana ganin fitan farin ruwa, ciwon baya, ciwon kafa da sauran matsaloli irin haka. To amma ga yanda za a rabe banbancin. Hanya ta farko shine, idan mutum ya san istimna’I yake aikatawa ya ga waɗannan alamomin, to kun ga ya san nashi na istimna’I ne. Sannan idan mutum bai aikata istimna’I ya ga waɗannan alamomin, to kun ga ya san na sanyi ne. Wannan shi kuma ya hada duka biyun, ga sanyin, ga na sanyin, ga kuma na ainihin istimna’I din. Sannan banbanci na biyu shine, shi infection wato ciwon sanyi ya kasu daban-daban. Akwai wanda yake kama mara, akwai wanda yake kama koda, haka dai. So amma banbanci na uku shine, so da yawa shi infection yafi kama mara. So da yawa infection yafi kama mara. So amma shi kuma istimna’I yafi kama kwakwalwa. Yafi kama kwakwalwa. Wannan dalilin ne yasa, wannan shine sirrin banbancin wanda ya aikata istimna’I da kuma wanda ainihin shi bai aikata ba, infection ne ko kuma za a ce ciwon sanyi. Sai kaga shi mai istimna’I already ya riga affecting din kwakwalwarsa. Daga baya sai ya zo affecting din marassa. To a haka, bayan ya affecting din marassa, sai ya rudu da wannan effect din da ya yi a marassa, sai ya ga kaman kawai normal sanyi ne, sai a je a ta shan maganin sanyi, a je a ta shan maganin sanyi, a ga kuma ba a samu ainihin biyan bukata ba, a ga ciwon bayan bai daina ba, a ga ciwon kafan bata daina ba, a ga sha'awar kuma bata dawo ba. To wannan shine major banbancin insha Allah. So amma dai kun san muna tafi da gidanka ne a nan kamfani namu na Mikasan Traditional Clinics. Ga duk wanda yake da matsala ta infection din ko ta sanyi, insha Allah zai yi amfani da full package dinmu da muke bayarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.